Barka da zuwa Hausa Magic TV. Sai dai ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kana barkanmu da sake kasancewa wannan tasha tamu mai suna Hausa Magic TV, tashar da akan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki daya. Sai dai ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Jami'an tsaro sun murkushe yunkurin sace ɗaliban sakandare 307 a Kaduna. Gwamnatin Kaduna ta ce 'yan bindiga sun sake kai hari wata makarantar sakandaren IKARA inda suka yi yunkurin sace ɗaliban makarantar. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Samuel Arwin ya tabbatar da wata hira a cikin wata hira ya ce 'yan bindigar sun afka makarantar sakandaren ne ta kimiyya GSS IKARA ne da tsakar daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi. Ya ce ɗaliban ne suka sanar da jami'an tsaro lokacin da 'yan bindigar suka shigo makarantar. Nan take jami'an tsaron da suka hada da sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai suka ruga makarantar tare da yin artabu da 'yan bindigar suka kore su, in ji shi. Ya ce an ceto ɗalibai 307 ba tare da sun samu wani rauni ba a artabu tsakanin sojojin da 'yan ta'addan. Gwamnatin Kaduna ta ce babu abin da ya samu ɗaliban da kuma babu abin da ya cutar da su. Sanarwar ta ce sojoji da 'yan bindiga sun bi sawun 'yan bindigar, sojoji da 'yan sanda sun bi sawun 'yan bindigar bayan kai harin. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.